shi ko dan kunnen kikin ji kin san so ne fa magani ya shigare ya kama zuciya take dai zara ayyana mutum sakon da ke zuciya ta yi gaskiya rabayyana idan kin karɓi sakon da ke zuciya ta sai ki bayyana na san zuciya da tari da soyayya ban so na sha wuya ke ce zan ba wa sirrin da ke raina ke ce na ba ta yi soyayya cimme masoya ya jama na faɗin mai sore bai da magani kullum na yi bacci dona yi ke dai da ke gani kullum ban ga saban ki ba yi doya ba yin gani ke ce fitila ta zuciya ta ke haske zamu sarki ne ko sarauniya wasu za ka ji sun faɗa sankiya wuce baki ma ya bayyana haka bai hana zuciya in ta kamu da so fuska ta bayyana dan shi so na gudu a jini ne da zuciya gaba ɗaya na san dai za ki tausaya dan ke ce fitila da zuciya sai zuciya ta daina ɗimuwa burin aure nake yi da ke shi ne yi mata rayuwa to ga saƙon da zuciya zan soke ma da yake gaskata so an shugure da zuciya ta domin ke ce sarauniya zuciya ta ke ɗai take nema kina nan ƙarina zo a gazan nema zuwar so da daɗi zo ɗanɗanan nema kalamin da kin kai min ya saka kirma kina zuciya ta